abubuwa ban je na ga yadda ake aikin ba. Sai dan amana kenan da ke bayyana salon jagorancin gwamnatin da ke gudana kan faifai wato a tafin hannun al'ummar jihar Katsina. A wannan makon shirin zai bayyana maku yadda direbobin tashoshi suka shaukantu tare da yabawa kokarin gwamna kan maido masu tashoshin cikin garin Katsina a hannunsu domin ci gaba da neman. To assalamu alaikum. A matsayinka na shugaban tashar Kofar Marusa, wani irin daɗi ka ji da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya maido muku tashoshinku da aka ce da za ku tashi ku koma wajen gari? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau aini a maganar daɗi ma na maganar maido tashoshi na hannunmu a tashar Kofar Marusa, ai mun yi kowa jin daɗi. Ko shi gwamna da an so mu tashoshin shi ne jigo shi ya aikin, amma ai mun yi jin daɗi. Ai mu ba abin da za mu yi illa ba addu'a ta fatan alheri ga mai girma gwamna da kuma makarraban shi da dukkan wanda ya sa baki ya ba shawara ya maido ma talaka wurin neman abincinsu. Sakamakon mun shiga yanayi na fargaba, yanayi na irin wanda ba mu ma misaltuwa a yanayin da muka shiga, saboda mu san inda za mu nufa ba. Nan Allah ya aje mu nemi abinci, nan muke rayuwarmu da mu da iyalanmu da dukkan masoyanmu baki daya, nan Allah ya aje mu domin mu rayu mu nemi abinci, ba abin da ba mu samu, amma muka shiga cikin wani yanayi na fargaba na amsha tashar na a ce mai girma gwamna ya maido mu idan ma ai magana jin daɗi. Ai mu sai fatan alheri, muna yi mashi fatan alheri, kuma duk abin da yake so a rayuwa muna yi mashi addu'a Allah ya bashi. Magana kuma ta shugabanci nashi shi ke bin mu bashi, insha Allahu da mu da zara'an mu da dukkan mutanen mu muna bayan shi ga duk abin da yake so na shugabanci. Cikin direbobin da ke tuka mota a wannan tashar ta Kofar Marusa, ya kaji da kaji an ce gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya maido muku tashoshin ku a hannunku sabanin da aka ce za a hidda ku wajen gari, wani irin daɗi kaji? Gaskiya al hakika na ji daɗi, kuma ba ni kaɗai ba har sauran 'yan uwana direbobi, alhamdulillahi muna godiya, domin ko da aka ce an tayar da mu daga wannan wurin neman abincin namu, dubban mutane ne suka samu tashin hankali a koyaushe, dare da rana ba bacci, saboda nan ne dai muke neman abinci, masana'antar mu kenan, kuma mu ba mu iya wata sana'a ba bayan sana'ar nan ta tuki. To alhamdulillahi duk wanda ya ce zai raba ka da wurin neman abincinka, to kaga dole ka fuskanci kalubale. Muna da iyali kamar yadda kowa yake da su. Ai kana cewa raba ku da wurin neman abinci, ai ba raba ku akai ba, ma'ana a canza muku wani wuri sabanin nan akai ku sabon wuri. Wannan gaskiya ne, to amma in aka ɗauke ka daga wurin da kake neman abinci aka fidda ka wajen gari, ina kallon kamar an raba ka da wurin neman abincinka ne, saboda da dama direbobi ba za su iya ba, saboda ko a yanzu ana fama da matsalar fasinja. To a takaice dai kun ji daɗi kenan? Jin daɗi 100%. Me za ka ce, wani irin yabo za ka mashi gwamna Malam Dikko Radda? Gaskiya mun gode muna farin ciki sosai, kuma Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi ikon gama tenuwar shi biyu lafiya in Allah yadda, in ya gama tenuwa ɗaya Allah ya maimaita mai ita tenuwar shi biyu. Malam Dikko kenan, dan amana mai riƙon amanar al'ummar jihar Katsina a wannan makon. Naku har kullum Aliyu Shehu AS Mani ke muku fatan alkhairi, tare da fatan Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya da ƙasa baki ɗaya. Sai mun haɗa wani